Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci. A jama'a na dawo in ɗan ƙara amsa wasu tambayoyi guda biyu. Wato abin da sa na damun ana shawarar amsa su a fili saboda na ga ire-irensu a comment ɗina. Sheikh na ga tambayar ka, kai ma wani rabul na ga taka, na ga rubutun ku duka. Wannan dogon rubutu ya yi yawa. To, maganar da kuke shi ne, ina nufin ita gwamnati ba ta da laifi? Ba haka ba ne. Ita gwamnati mu sun gaya mana ba za su iya ba, kuma ba za su ban mulki ba. A lokacin da ka ce ka ga ba za ka iya ba sai ka ban mulki. To amma tun da ba su ban mulki ba, mu kuma ba mu isa mu sauke su ba yadda muke gani. Tunda su suka yi mu ba mu muka yi su ba. To kaga ba yadda za mu yi sai dai mu bar su da Allah. Yanzu mu namu shine ta yaya za mu fito mu nemi taimako kamar yadda wannan suka ce a taimaka musu, Ingila ta taimaka musu kaza. To amma ai ba mutum kaɗan ake bari su aikin ba, haɗuwa ake ai. Sannan kuka ce mai isa na ce mutanenmu munafuncinsu ne yake taimaka mu muke taimaka. Wannan haka ne, mu muke taimaka musu. Bari mu baka misali. A Zamfara gwamnan ya fito da kansa ya ce ba zai iya ba, sannan kowa ya kare kansa. To amma saboda sarrai gwamnan Zamfara so yake ya zarci, kuma mu ɗin mu muke ƙoƙarin tura ta yaya zai zarci. Menene? Mutanen Zamfaran wasu ne suka ware kuma za su zaɓe shi. A Katsina gwamnan ya ce ba zai iya ba. Gwamnan Katsina ya faɗa shi ma sun yi felin jama'a, amma shi ne ya ɗauko wanda yake tunanin zai gaje shi a APC. Me yake nufi? Wanda zai gaje shi zai iya? Shi ne tambayar. Kuma mutanen Katsina wasunsu su ne suke taimaka musu. Disamtin mu da Kaduna, Man Nasir ya faɗa duk abin da za a yi ba zai iya ba, za su iya ba, ba za su iya ba. Duk inda gazawarsu za ta fita, ta fita mun gani. Amma me still Man Nasir shi ya ɗauko wanda zai gaje shi. Hakan daidai ne? Wanda zai gaje kan oke shi zai iya, amma da yana cikin gwamnatinka bai taimaka ba sai da aka kashe mutane. Kuma mutanenmu su ne za su tura su suke musu kamfen su zaɓe su, sannan su ne za su dawo suna zagi. Ka gani? Ko in ce kun gani? Mu ne muke tura su, mu muke kamfen su, mu za mu zagi. Kusa ni ban ji da kunne ba, amma da yawa an gani shugaban ƙasa ca yayi Allah yake yi ya ga ya bar gunnan. To shugaban ƙasa na so ya ban mulki, amma still suna da wanda suke so ya gaje su. Shi kuma wannan wanda zai gaje su fa ya ce fa zai dora ne irin akan abubuwan shugaban ƙasa. To me hakan take nufi kenan? Ina so mu fahimci wannan maganar tawa. Kuma mu muke rigima, waɗannan sun ware. To abu ɗaya ne, ko muna tunanin cewar a'a shugabancin nan ba shugabannin ne ya kamata su iya ƙoƙarinsu a samu gyara ba, ko kuma a'a da yawan ma ba ma su yarda akwai rashin tsaron ba ma, ko kuma a'a muna zargin wasu ne na ƙungiyoyin adawa su suke kawo mana wannan insecurity. To malam mu muke jawo kanmu. Ɗan majalisu nawa ne a ɓangarorin nasu ana yin ko tari ba sa yi a majalisa, amma 'yan ɓangarorinsu suna nan suna ƙoƙarin su mai da su. To malam siyasa wake da shinkafa ce, in ka yadda da ni kenan. Wannan karan siyasa 2023 wake da shinkafa ce, in ka yadda da ni kenan. Yanzu barin ma wani misali, ka koma Maiduguri zulum, Allah ya masa albarka. Tun da yake bayanansa ka ji alamar gazawa. Kullum ƙoƙarin da yake ya zai yi gaba, ya za a yi gaba, ya za a yi wa mutane aiki. Ni in gaya maka ina cikin mutanen da suka dinka addu'a, na yi ta. Allah ya sa ka da a zulum vice president, Allah ya mai da shi gwamnan Maiduguri. Saboda me? In ya ɗora daga iya abin da ya yi musu, za su ƙara gaba.
sannan ana da tabbas in ba shi bane za a samu kamar sa wanda zai jajirce. Da akwai mutanen da suke ganin wannan abin da yake bai kamata ba a matsayinsa na shugaban ƙasa, a matsayinsa na gwamna, amin sorry, wanda shi kuma ne har ga Allah yana iya ƙoƙarinsa ne ya sanya fitar da kansa tsakaninsa da mutanensa da Allah, kuma an samu abu. To kaga wannan ko yi za ka yi, iyayen za ka yi ka zaɓe shi, ko wannan aka ce ka ɓula da jininka ka zaɓe shi, ka yi iya ƙoƙarinka, saboda ne ka gani ya iya ƙoƙarinsa. Don mutanenmu mu taimaki kanmu da Allah, mu zauna mu gaya wa kanmu gaskiya, mu gaya wa kanmu gaskiya. Mu ne kuma mu ne kuma mu ne kuma mu ne ba ma so abin ne ƙari, mu ne gindinsa, mu ne tsakiyarsa, kuma mu muke tura shi da kanmu. Wannan gaskiya ne. A daina damuwa, a daina zagin shugabanni, a daina zagin shugabanni, a daina zagin shugabanni. Na maimaita wannan. Babu mu da su yanzu ta ƙare, ba magana. Wannan ƙungiyoyin namu dai da suka dai fito, wannan ce su ne ƙungiyoyin arewa, wannan su ne na dattawa, wannan su ne na waye. Allah wadan wa'annan ƙungiyoyi, wannan na youth, wannan Allah wadan wa'annan shugabannin ƙungiyoyin nan, Allah wadan su. Duk surutun mutum ya zo ya ta yi a social media akan siyasa kaɗai za ka yi magana? Siyasa ce matsalar mu kawai? Mu yanzu in dai jin daɗin mu zai dawo ya ishe mu kawai. Babu tsoro, ba komai. Duk inda wani gaskiya take za mu faɗo ta wallahi. Wanda yake tunanin mun isa ya matsar da mu, fine, ba wanda ya isa ƙara kansa kwana. Wanda yake tunanin wata ukuba, ba wanda yake sa wani a cikin wani yanayi sai Allah. Kullum muna addu'a Allah, duk wanda baya jin tsoronka Allah ka bari mu ji tsoronsa. Duk wanda baya jin kunyar sabanka Allah ka bari mu ji tsoronsa. To ba wani magana tsoro, lokacin tsoro ya wuce. Wannan abubuwan da muke gani da tashin hankali har ya zama na ma yanzu zuciyarmu ta ƙeƙashe. In ma mun gani da bakin makabarta an muka bukasa bacci muke, yanzu fa Allah ya sa mu dace, Allah kare mu, ya kare mu. Wannan mutane suke cikin wannan kunci, ubangiji ka fitar da su da waɗanda suke kama su aka yi ma, akwai wanda aka kidnapping suna nan da yawa, da Allah ya fitar da su. Mutanen nan kuma masu shiryuwa, Allah muna roƙon shirye su, wanda ba za su shiryu ba ka ɓadda su, kai kace-kace da su, ba ma mu sanya akai da su ba. Babu, saboda za ka sace ni gobe ko ka yi, ko kuma gwamnati ko wani abu, wallahi ba zai hana a faɗo gaskiya ba in ta zo. Allah ya kiyaye. Ma'assalam.